Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Shiri ne wanda zai dinga magana akan tsokaci, hira da masana ƙwallon ƙafa, sharshin wasanni da siye da siyarwa na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Jirginmu zai tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suka siya a kakar wasannin bana. Ya kuke ganin wannan siyayya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Shin kuna ganin cewar sun yi gyara a matsalolin da suka samu a waccan shekarar? Duba da waccan shekarar sun ƙare a na hudu amma kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Hallau wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suka saki a kakar wasannin nan ta bana. Shin kuna ganin cewar akwai 'yan wasan da bai kamata su sake su ba duba da yadda irin ƙalubalen da yake gabansu? Masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ku iya ban mana ra'ayoyinku a filin comment section. Shop Here ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ku bibiye su a shafukansu na sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyanmu a shafukanmu na Naija Hausa TV.